Hello rap baba na iso. Ok, ga wani gaye da jan riga zai gaidin naka kuna sai ku karasu. Nan bai kake ko menene ma? A ina ka ba ummi na? Wata ummi ni ban santa ba. Ka girba tsi baka shuka ba. Ya mota zai tafi in ba a tuka ba. Kai faɗa ummi tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Kace Yace bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Waye tambaye ka? Ka ƙara magana za ka rasa ranka, yanzu nan za mu sa ka fita hayyacinka. kai ummi tana ina zaka faɗa ne ko sai dai ka malgaya? Kalman bata zo ta nan ba mun saba ji dan a baya ya faɗa. Faɗa ummi tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Me zai hana mu tambaye shi, in ya ji na jaki ai zai faɗa. Kai ku dakata to zan faɗa. Abba nan boy wuya ba ta kisa. Wanda ya karzaki zai kashe damusa. To ai ko da ma ka faɗa kan ka bar nan sai sun karya maka faɗa. Zaka faɗa ko sai an miko ta ka kana faɗa yanda take yau ka fita. Stop. Da ce in ka faɗa da ka fita yanda na nuna ka da haka na fita. Na ga alamun gayan nan ya ƙoshi ne, yana buƙatar cikinsa ya zazzage. Ai dama sai da na ce kar ku bashi ya ci ya ƙoshi, don ni na san Mu tsiyar haɗa su a shi. tare ku tambaye su yau sai walkin su ya daina kuku. Yana Momy mai yalo ku zo mu yi 3 aside. Kafin nan mu fara karasa 6 aside. Minti ɗaya Salis kwaɗan jira. No, ba sai an kai ga makara ba dan ku ga wannan ta mutu ta kirami. Habara baba ya kamun haka. Ya na ma haka ko ya aka haka da ka gane karatun ba ta kai haka. Ai na so na ankare na ɗauka zan ga kura sai na ga kare. Ai sai da na ce ma ya ake ciki kace min riga da wando ake ciki, ni kon na ce maka daula nake ciki, tun daga nan ya kamata ka ankare. Ai da ƙarshen zancen na ankare shi yasa na ajiye ummi wajen gari. To tunda ka ce min na karaso da ni da ummi ganin wani baka so, to anan ne na ankare. Yaron Momy karɓar wayansa mu duba last call waye ƙarshen kiransa. To an gudu ba a tsira ba, akasi ne kuma gashi yana kiransa. X2R